Wannan matar bata san ɗan da ta haifa ya zama attajiri ba, kullum tana sai da fanke a wani kamfani da ke kusa da kamfanin ɗan nata. Wata rana yaron nata ya zo gurin domin ya siya fanke. Yana siyan fanken kan titin ne saboda yana fata wata rana ya haɗu da mahaifiyar shi. Bayan da ya siya fanken ne ya nemi wuri ya zauna ya fara ci. Amma abun mamaki sai ya ji taste ɗin wannan fanken iri ɗaya da wanda maman shi take mishi a lokacin yana ƙarami. Kallon fanken ya yi domin yana so ya tabbatar da lallai haka ɗin ne abin da yake ji. Tunani ya fara yi lokacin yana ƙarami. Wata rana yana cin fanken ya buƙaci maman shi da ta sake yi mishi irin fanken da yake ci. Bayan da maman shi ta tashi ta tafi da nufin yi mishi fanken da ya buƙata ne, wasu mutane suka zo ta bayan yaron suka yi kidnapping ɗin shi. Yanzu tsawon shekara 20 kenan da faruwar wannan al'amarin. A duk tsawon waɗannan shekarun kullum mahaifin shi yana yawo a kan keke da stikan cigiyan wannan ɗan nashi. Yana tsaka da tuka keken nashi ne ya hango wata mota ta nufo shi. A ƙoƙarin shi na son kauce ma motar ne cikin tsautsayi ƙarfen keken shi ya karci wata mota da ke fake a gefen titin. Da sauri ya faka keken nashi a kuma daidai lokacin ne mai motan ya buɗe ya fito daga ciki. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji na son haɗa mahaifi da ɗan shi tsawon shekara 20 suna neman junansu. Mutane ne suka fara tururuwa don ganin me zai faru a gurin. Da sauri tsohon ya taho haɗi da sa hannun rigan shi ya fara ƙoƙarin goge karcewan da motan ta yi. Ganin karcewan ta ƙi goguwa ne hakan ya sa ya fara ba ma mutumin haƙuri kana ya ciro duk kuɗaɗen da yake da su ya ce don Allah ya karɓa ya je ya gyara motar shi da su. Amsa suka ba tsohon da cewa ai wannan kuɗin ba zai gyara motar ba. Haƙuri ya ci gaba da ba yaron inda yake cewa wannan kuɗin su kaɗai ne yake da su. Yaron ya ce ba zai iya ɗauka asara ba dole ne ya rama hakan. Nufar motar shi ya yi haɗi da buɗe bayanta ya ɗauko wani ƙaton baƙin ƙarfe. A take tsohon ya razana. Nufo shi ya yi da wannan sandar ƙarfen. Inda tsohon ya fara ja da baya amma yaron ya ci gaba da nufo inda yake ɗaga ƙarfen yayi da nufin buga mishi. Amma abin mamaki sai ya buga ƙarfen akan kwalin da tsohon ke amfani da shi don yin delivery ɗin kaya a keken nashi. Ya ce ka lalata min motata ni ma na lalata maka motarka. Yanzu ka ga shi kenan ka bar kuɗinka ni bana buƙatar su. Ganin tsohon ya tafi ne yasa fiye ɗin shi ta tambaye shi me yasa ka ɗauka wannan ƙaramin matakin. Amsa ya bata da cewa shi tsohon yana cigiyar ɗan shi ne ni ma kuma ina cigiyar nawa iyayen ne don haka dukanmu ba ma fatan wani abu da zai dakile mu akan wannan buri namu. Bayan da wannan al'amarin ya faru ne ya nufo inda tsohuwar nan take sai da fanke. Ya kasance kullum sai ya je gurin da ake sai da fanke a bakin titi inda ya zo wucewa ya gani yana fatan ko hakan zai sa wata rana ya haɗu da mahaifiyar shi. Yau ma dai kamar kullum wani wurin sai da fanke ya hango hakan ya sa ya nufo wajen. Ganin yadda suka tsara fanken nasu a tsaftace hakan ya yi matuƙar bashi sha'awa. Ya yi mamaki da ya ji suna sai da fanken akan naira 4,000 kacal. Yarinyar ta gaya mishi tsohuwar tana sai da fanken ne ba don saboda ta yi kuɗi ba sai don cigiyar wannan ɗan nata da ya ɓata a daidai wajen shekara 20 da suka wuce baya. 100 ya ciro daga aljihun shi haɗi da mika ma yarinyar ya ce a bashi fanke sauran canjin su sa a cikin tallafin cigiyar wannan yaron. A kuma daidai lokacin ne wasu ɓata garin samari suka iso gurin. Dama a kullum sukan zo gurin domin su tada ma wannan tsohuwar da yarinyar hankali. Suna yin hakan ne domin tursasa tsohuwar akan ta basu wannan gurin da take sana'a da shi. Ya ɗauka fanke ɗaya ya ci kana daga bisani ya zubar da sauran a ƙasa. Sauran abokan nashi da suka zo gurin tare ne yasa suka je suka kori duk wani kwastoma da ya zo wurin domin siyan fanke. Daga teburin ya gaba ɗaya ya kifar da shi a take duka fanken da suka jera ya zube a ƙasa. Kana ya ce na sani wannan tsohuwar dole za ta mutu amma wa ya sani yaushe ne za ta mutu yau ne ko gobe saboda haka idan ba kwa son wata matsala to dole ne ku amince da buƙatata. Kawai saboda ɗanki ya ɓata a daidai wannan wajen shine zaki mai da wajen wurin sana'a? Hakuri ta fara bashi da cewa tana so ta zauna a wannan gurin ne ta rika sana'ar sai da fanke saboda tana sa ran wata rana ɗanta zai zo ya same ta a daidai wajen. Da sauri yaron ya ɗago kai cike da mamakin jin wannan maganar tasu. A kuma daidai lokacin ne ya kai fanken bakin shi ya tauna. Tabbas ɗanɗanon fanken ya yi kama da irin wanda maman shi take mishi a lokacin yana ƙarami. Da sauri ya duba bayan takeaway ɗin fanken. Tabbas yaron ta take cigiya wanda ya ɓata tsawon shekaru shi ma kuma mahaifiyar shi yake cigiya da sauri ya miƙe. Kama hannun ɗaya daga cikin ɓata garin ta yi da nufin ta bashi haƙuri amma sai ta ji wani zane a hannun shi da sauri ta ce wannan ai ɗana ne. Ya ce wace irin maganar banza ce kike yi haka? Ta ce
kwarai tabbas wannan zanen ni na yi shi a hannun ɗana. Cike da fusata yana ganin kamar za ta raina mishi hankali yasa ya hankaɗe ta a take ta fada a wajen. Ya ce kina hauka ne? Ni ɗin ne zaki kalla ki ce ɗanki? To ɗan yatsan kafar mahaifiyata ma ya fi ki daraja. Saboda ina so ki bani wannan rumfar da kike kasuwanci da shi shine zaki fito da salon yaudara ki ce ni ɗin ɗanki ne? Da sauri tsohuwar ta ce ba salon yaudara ba ne tabbas kai ɗin ɗana ne. Fusata ya yi da maganar ta hakan yasa ya ce da alama matar nan ta haukace bari in koya miki hankali. Daga kafa ya da niyyar taka ta da sauri dan uwan shi ya dakatar da shi haɗi da jan shi gefe ya mai raɗa a kunne. Lallaba shi yayi akan ya je ya aikata abin da ya gaya mai a kunne. Komawa yayi gurin tsohuwar haɗi da cewa kin tabbatar ni ɗin ɗanki ne? Ta ce eh kwarai da gaske na tabbatar kai ɗana ne. Ya ce to tunda kin tabbatar ni ɗin ɗanki ne. Ya ce to ina so ki ɗauko min takardun duk wata kadara da kika mallaka ciki kuwa har da wannan wajen da kike sana'a a cikin shi. Da sauri ta ce eh na ji na amince zan ɗauko maka. Yarinyar ta ce me kike faɗi ne haka kaka? Ta ce ma yarinyar ta je ta ɗauko takardun duk wata kadara nasu. Yarinyar ta ce mata tabbas wannan ba ɗanki ba ne. Kwata-kwata bai yi kama da ɗanki ba a lokacin da yake ƙarami. Kawai yana so ya miki wayo ne domin ya ƙwace miki duk wata dukiya taki. Kasancewar tsohuwar ba ta gani sannan kuma tana farin cikin ganin ɗan nata don haka bata kawo hakan a ranta ba ta ce ma yarinyar maza ki je ki ɗauko wa'innan takardun ki bashi. Kallon shi ta haɗi da cewa tun bayan ɓacewar ɗanta kullum cikin kuka take safe da dare har sai da hakan yayi sanadin makancewarta. Baka cancanci kasancewa ɗanta ba. Sa ya bata da cewa wannan ba matsalar ki bace haɗi da rike tsohuwar ya ce mama kawai wannan ba ta ji daɗin dawowa ta bane ba tana so ne in kin mutu ita sai ta gaji dukiyarki. Yarinyar ta yi iya bakin kokarinta don ta fahimtar da tsohon amma haka yaron nan yayi ta yaudara tsohuwan da kalamai inda yake cewa tabbas shine ɗanta ta yarda da shi ta ɗauko wa'innan takardu ta bashi. Amincewa ta yi da maganar shi haɗi da ba ma yarinyar umarni akan maza ta je ta ɗauko wa'innan takardun ta kawo mishi. Babu yadda ta iya dole tana ji tana gani ta bi umarnin wannan tsohuwar a bisa tursasawa ta tafi domin ta ɗauko takardun. Kallon dan uwan shi yayi suna jin daɗi da alama shirin da suka yi yana tafiya daidai. A daidai lokacin ne kuma yarinyar ta dawo ɗauke da takardun ta miƙa ma tsohuwar. Hannu ya kawo da nufin kwacewa. Suka fara kokawa yana ja tana ja daga ƙarshe ya nasarar fusgewa daga hannunta. Bayan da ya kwace takardun ne ya fara buɗe su yana jin daɗi. Cike da takaici yarinyar ta ce mishi kar ka ga ka kwace wa'innan takardun kana jin daɗi kana ganin kamar ka yi nasara ka jira ka ga abin da zai biyo baya. Ya ce mata menene zai biyo baya? Ta ce zan kira 'yan sanda ne yanzun nan. Da sauri tsohuwar ta ce a'a ba ta buƙatar haka. Yaron ya kalli tsohuwar ya ce mata ina fahimta daidai da alama wannan yarinyar ba ke ce kika haife ta ba ko? Amsa ta bashi da cewa eh ba ita ce ta haife ta ba. Iyayenta sun yi hatsari sun mutu tun tana karama hakan yasa suka ɗauko ta suka rene ta. Yanzu kuma da ta girma ita ce take kula da su. A lokacin kuna yara kuna matuƙar son juna. Bayan da ya gama jin bayanin tsohuwar ne ya ce ta kula min da ku na tsawon shekaru da bana nan yanzu tunda na dawo ni ne zan ci gaba da kula da ku saboda haka ina matuƙar godiya a gare ta. Tabbas ita ɗin tana da matuƙar muhimmanci a cikin ahalinmu kuma bai kamata wannan alherin da ta mana ya tafi a banza ba. Yana dariyar ƙeta ya rike tsohuwar haɗi da cewa me zai hana ki aura min ita? Tabbas tsohuwar ta ji daɗin duka maganganun shi kuma da alama ta yi na'am da buƙatar shi na son auren yarinyar. Lallaba tsohuwar ya ci gaba da yi da bata baki a take yarinyar ta ce ita bata son shi. Ya ce amma mama ta ce tun muna ƙarama mu ɗin masoya ne. Tsohuwar ta buɗe baki haɗi da cewa ita ba za ta yi ma wannan yarinyar auren dole ba. Idan ta amince za ta aure ka to shikenan amma idan bata son ka babu yadda zan yi. Yarinyar ta ce inda a ce shine asalin ɗanki to da tabbas zan iya auren shi. Ya ce mata ni ne mana. Tsohuwar ta ce in dai har kin yarda da ni to ki yarda wannan shine asalin ɗana. Ki kalli wannan zanen na hannun shi da nake tabawa da kaina ne mishi lokacin yana ƙarami. Asalin ɗan nata da ke kallon abin da ke faruwa shi ma ya duba hannun shi ya ga yana da wannan zanen. Da sauri yarinyar ta ce mata wannan fa ba zane bane tatu ne ya je aka zana mishi. Da sauri tsohuwar ta ce da gaske ganin za ta yarda da maganar yarinyar hakan yasa da sauri ya ce ƙarya take yi ba tatu bane ba zanen da kika min ne a lokacin ina ƙarami. Ɗan nata da ke zaune a gefe ya gama duba zanen hannun shi ya ce tabbas ni ne ɗan nata kenan da take nema. Ku saurari wannan saƙon. والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. Ta mace gani sai nake zan shiga ajin islamiyya zan bada hadda
To abisin da ba a Najeriya kake zaune ba, ina ka sami islamiyyar da aka shiga tun kuna da labarin Al-Fawzan Online Islamiyya? Al-Fawzan Online Islamiyya ce da ake yin ta online, wanda an buɗe ta ne musamman domin mutane irin mu waɗanda suke ne, mutanen da ke sana'ar tafiya kasuwa, magidanta ne wanda aiki baya barin su je su islamiyya. Ya bayan magidanta da 'yan kasuwa ba, har da ɗalibai ne kai ko ma waye ne wanda lokacin ka baya barin ka je ka shiga islamiyya karatu, za ka iya shiga wani islamiyya kai rijista. Duk domin a koyi karatu, a kwashi ilimi a bakin malami kai tsaye. Ana koyar da Alkur'ani mai girma, sannan kuma duk wani littafi da kusa yi na addini kowanne ne ana koyar da shi a cikin wannan islamiyya. Kun ga kenan duk wanda yanzu bai da ilimi a zamanin nan shi yaso. Na ku garzaya faka ga lambobin wayar su nan ta WhatsApp da ta kuma kira kai tsaye, ku kira ku yi rijista ku shiga Al-Fawzan Online Islamiyya. Idan Allah ya sa an jefo ka ajin da nake fito, ni ne murta, kuma ajin da nake ba a wasa karatu ake. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada karatu mai amfani. Nagode. Mu haɗu a kashi na biyu wanda zai zo muku gobe da karfe 8 na dare. Idan kun ji daɗin wannan shirin, ku taya mu da sharing, ku yi following Al-Hikaya TV, ku yi comment da ra'ayoyinku, ku danna mana liking. Mun gode.